sai ya zama doguwar lamba saboda za ka farke ka sa zai sai dai kawai a sa yanzu kawai hannu ne ya rage yanzu kawai okay. Hannun kowanne da shafinsa shi ma kamar yadda aka yi koci gaba riga da shafi bayan ta ma haka hannu shi ma haka yake kowanne da shafinsa.